Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dawo na gajiya. Alhamdulillah wallahi. Ina son buredin nan. Nawa ne? Dari da ashirin. Dari da ashirin? So, Ɗan shuwa. Mai shago. Me kuke a nan ga layin mata nan kuma layin Akwai mai gurguwa. Akwai mai gurguwa. Ka sai yanzu lokacin sanyi da sai mai gurguwa. Babu mai gurguwa guda ɗaya. Tumatirin mu ya gaji. To ka kawo jino guda ɗaya. Ɗan shuwa. Tumatir ya gaji. Ba fa da bota ta cin biredi. Bota ta cin biredi. Mai. Man ma ya Sauran ƙare. mai ya ƙare. Man nawa ne jarkar can babban jarkar can. Ba mu wata barkakiyar jarkar. Ta man gyaɗa. Ka haɗo mana da omo saboda wanke-wanke. Haɗo da omo. Botan mu ma ta ƙare da cin biredi. Sai da tsafta sabulu. Sawa. ga layin maza nan kun shigo layin mata. Layin huluna. Kai, wace ce muharramarka daga nan har can tun daga A har Z? Wace ce ta dace ka magana? Wace shari'a ce ta baka ikon ka ji muryar wata? Duk nan fa ba daga ku ne mu. Da mata ne zagada. Zindikin kato da kai? Dalili da me za ka yi mana magana? Kai, ba a haka ba mu haka an ce da tsohuwa ki zina. Bari, kar ka kuma. Shi yasa na ga mata ne suke karɓar kuɗin ko? Kai ba ina macen da take karɓar kuɗin? Ya zo ne mana magana sai ka ce ba baki kamar za a wuce da kurma a cikin mota ka kiyaye ni. In shari'a kake so ka yi, in shari'a kake so ka yi. Wallahi daidai muke da kai. Ihe, mu na yan duni ke lissafa mai ke. Bari in gaya maka mai shago. Gaya masa. Mu nan da kake kallon mu. Kasuwanni a garin nan ba wanda bamu sani ba. Ihe, Kuma yanzu idan na mun ga san da lissafa maka. mun san da kasuwannin kuma muka zo nan. Wai dan ba ƙaruwa. Lissafa mai. Lissafa masa. Lissafa mai. Bari a gaya maka kasuwanni manya-manya. Na farko akwai kantin kwari. Sannan na biyu akwai kasuwar kofar wambai. Akwai kasuwar kurmi. Akwai singa, akwai kurmi, akwai singa, akwai kasuwar sabon gari, akwai kasuwar bata, akwai kasuwar Yau da Allah dakata da Allah ya isa ba ka tuye ta ba gobe ba duk muke rike ta ni gaba daya. Na sa ina kallon ikon Allah wannan gardawan. Gardawa. An baro gardawa a ƙauye. Yawwa. An baro gardawa a ƙauye an shigo birni an samu shago. Uwata, ciwon ya mace bane ya mace ne. Ke ya kamata ki tsaya ma ki goyi baya ki bugi kirji. To kuma Ki bugi kirji. ke ni kina da kamar A mutu gaba ɗaya har liman. Wallahi. Ɗan wacce aka taɓa. Ke batta. Kai ne ruwata? Tas. Sa kun zo ganda da kun biyo layi. Ko ba gadi ba. wallahi zan biki dukkan karan ne ba sanan wajen. Ke ne zubin tsohuwar fitila ki kiyaye mu. Billahi Ma da ba yan lazi. Kuma kare da juji. Ko zuba masa shara ba mu. Ka dai ku je ku kunce wannan dan kwali da ku daura akan ku. Sai dai mu kunce kasuwar gaba. Kun jada masa mun fasa siyayya. Mun fasa siyayya. Mu je. An fasa siyayya. Mun fasa. Mu je. Dan jari shago. Ko kasuwar Dubai ce nan ba za mu ƙara dawowa. Wallahi ko kudin man generator wallahi. Mu je mun fasa siyayya. Wanda ma na canja hali da sai na yi sata ya sun zan bari nan. Allah ya shirye ku. Na shirye mu kamar carbi. Ke wanda mace ce bayar uwa ta da na kunce tsirara mun da ku da ke wallahi zigidin zan haihuwar gyati mata zubi a nan gurin muke da kan safara. Wallahi. Ke wani lokacin ba na son tafiya da ke hana mu faɗa ke. Bacca dan Allah dibe fuska ka baburi a keken yagwar.